da zuwa tashar Wonderful Hausa TV. Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wata takaddama ta ɓarke tsakanin gwamnatin Ganduje da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta jihar Kano, wadda aka fi sani da PCACC. A yanzu haka dai wani rikici ya kunno kai tsakanin shugaban hukumar nan da ke sauraron ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da cin hanci da rashawa, wannan hukumar da aka fi sani da PCACC, Muhyi Magaji Riman Gado, tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano da ke ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Turka-turkar da ta biyo bayan binciken da hukumar ke yi kan wasu kwangiloli da aka ce suna da nasaba da wasu dangin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Rahotanni daga jaridar Daily Trust sun ce shawarar da hukumar yaƙi da rashawa ta yanke a kwanan nan na binciko wasu ayyukan da suka haɗa da cibiyar yaƙi da cutar daji da kuma samar da man diesel ya cika da wasu daga cikin dangin shi gwamna. Shugaban hukumar, wanda ya tabbatar da binciken, ya ce hakan da suka yi ba shi da wata alaƙa ko wata manufa da suke da ita akan iyalan shi gwamnan, kawai dai hukumar ba za ta raga wa kowaye ba. Akwai rahoto da ake zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na yin yunƙurin cire Riman Gado. An ce gwamnatin na ci gaba da matsin lamba ga majalisar jihar Kano don ta bincike shi. Gabanin binciken da ake zargin yi kan Riman Gado, gwamnatin jihar ta tura akawu daga ofishin akanta janar na jiha don maye gurbin wani matashin jami'i da aka ce ɗan uwan shugaban hukumar ne, wanda kafin maye gurbin nasa jami'in ya yi aiki a matsayin akawun hukumar. Shugaban hukumar ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa yana maraba da duk wani bincike da za a yi.